wata jarrabawa aka yi maka kan kaunar mutum Mariya, ka tuno da Ammaru dan Yasir danginsa sun sha wuya, akan gidansa an ka kashe mai abansa da mahaifiya, amma ya kara kankame siradal mustaqim shugaba. Bilal akan rairayi Umayya yake azabtar da shi, ko kuma ya daure shi ya bai wa yara su ta wasa da shi, ba wani mai nema masa afuwa, ba mai tausaya mushi, amma azaba ba ta sa shi ya bar san uban kaunu ba. Salmanu Alfarisi da na sarauta jinin arziki, amma da ƙaunar Rasulallah ta ciyo shi ya sha jiki, ya ɗau lokaci yana bauta ƙarƙashin wani fasiki, amma a ƙarshe Salmanu Minna ya ce da shi mujtaba. Zaidu ɗan Harisa shi ma ya kyala alinsa du, har sai da ta kai an koma kiransa Zaid bin Muhammadu. Alinsa sun zo su fanshe shi ya ce ya zaɓi Hamidu, sannan tuno da ɗa'ifa shi ya zamo garkuwar shugaba. Sau ba da kullum idan ya kwanta sai ya hau laulayi, warakarsa sai ya fito ya kalli gidan farin masoyi, shakara ni ko da zabun na annabi take cewa yayi, wallahi sai an saka katifa kafin a samu jitaba. Wata an kashe ɗanta da wanta da mahaifinta duka sun rasu, sun yi shahada a sanadiyar yakin da aka je da su. Asabu na yi mata ta'aziyya sai suka ji ta ce da su, bana ta wannan kawai ku faɗan ya lafiyar shugaba. Tafiya sai sahaba kafu su koma gaba, domin a bayansa mala'iku ke mai zagi mujtaba. Sama ga girgije yana inuwa tsirrai suna marhaba, duk nau'ikan halitta na hidima gun ba Zainaba. Jinsi na aljanu ma na ji akwai masu kaunar nabi, suna biyayya ga annabi kuma kome ya ce za su bi, sannan a cikin jinsinsu suna yada saƙon annabi. Wani annabi aka yi wa irin wannan ba ɗaba ɗaba